To jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Kanu Comedian. Za mu yi magana akan butulci da cin mutunci. Mu dai ba zuwa muke da mu ci mutuncin wani ba, amma wani dan talakan ko dan wani idan na san dan mai kuɗi baya zagi, wallahi duk comment din da za a yi ma in dai na zagi ne, wallahi dan mai kuɗi ba zai ma ba, dan mai mulki ba zai ma ba, dan wani wanda ya isa ba zai ma ba. Dan talakan nan dai dan uwanka shi yake zagi saboda bai san yancin kansa ba. Kuma magana zan yi akan wancan mawakin. Wallahi dama mun gaya muku butuli ne, mun gaya muku bai san darajar mutane ba, mun gaya muku bai san mutunci ba, mun gaya muku na rantsa da girman Allah bai taso a gidan halacci ba. Duk mutumin da ya taimaki rayuwarka ya gina ka zama mutum har ka koma ka zage shi, ka jira sakayyar ubangiji tana nan zuwa. Shekaru babu halaccin da bai malam Ibrahim Shekaru, Allah ya kara ma lafiya malam Ibrahim Shekaru. Babu halaccin da baka yi ban Allah nan ba, amma ya fito izage ka karshe ma har zuwa yayi waka yace ka ci kudin makamai. Ya zo yayi waka ya zagi dukkan wani shugaba da yake Kano. Dama shi wannan na fuskanci kama wani lakani aka bashi sai ya zagi kwankwasa zai ci abin shi. Duk wannan mun daina damuwa da wannan. Ya zagi kowa ɗaya bayan ɗaya. Abin da yake damun mu shine yau gashi kai da kanka ke cewa Buhari shugaba ne, Buhari kaza, yau Buhari ko kuskure idan aka zo aka ce za a yi magana sai ka zo ka ce ai kai a dole Buhari bai yi kuskure ba. Zuwa ma kake gidan rediyo a Kano ka sai awa ɗaya awa biyu kana shirye kana bijirewa Buhari baya kuskure kamar littafi. Kai da kanka kake faɗa ka yabi Buhari ka ce Buhari kaza ka kushe kwankwaso ka kushe duk wani shugaba. Nan ka zo ka zagi Ganduje ka ci mutuncin Ganduje karshe ma ka samu dan takararsu ma kake ce mar hankaka, an kama habar hankaka sai kuma mun san da wanda kake ka ci musu mutunci raga wanda baka ci mutunci ba kawai deputy gwamna ne na gidan ruwa shi ma kuma ka ci mar din tunda har ka ciyo iyayen gidansa mutunci. Kuma wallahi mun san za a rina, mun san butulcin ka yabi mutanen ku shi za duk kurar ɗaki baka amanna saboda dan halak ne kuma ya san me yake yi, wallahi ya san wa yake. Mu kuma za mu fito na rantsa da girman Allah mun faɗa mun ƙara faɗa idan har za a yi kidaya in dai wai akan magana kidaya ne to na farko abu biyu zan sake faɗa, ko dan talaka zai fito ya zagin, ko dan na san dan mai mulki baya zagi, dan talaka ne yake zagin mu matsiyaci gaba da baya shi zai fito ya aibata mu. Wayanda aka kora daga garin su aka yake su to a taimaka a dawo da su gidajen su, a je a yi kidaya da su, a taimaka musu a dawo da su masaukin su da aka kore su daga mahallin su, aka ci mutuncin su, aka kashe yan uwan su, aka wai dan Allah a taimaka a ji a da su gidajensu. Sannan mutanenmu na ƙauye da aka kwashe aka kai su daji, da mutanen birni da suke tafiya a mota aka kwashe aka kai ƙauye aka kai su jeji, yan kidnappers da yan boko haram, dan girman Allah a ji a kidayen su kafin a zo kanmu, a ji a kidayen su. In ma ba za ku iya taimaka mana ku dawo mana da su ba, Allah ya fito mana da su dama a duk wata ado mata koma gun Allah, mun daina neman komai a gun. Kuma maganar minista wallahi in dai aka baka sai an ba, kaga ba ni da ilimi amma wallahi in dai aka baka minista ni ma sai na yi wa Tinubu zanga-zanga, domin na san kai ma gobe sai ka zage shi. In ba sai ka zage Tinubu gobe ba Allah ya tsine, sai dai in baka da rai saboda halinka ne a haka ka taso a haka ka gini. Yasa da an ga idanka kama an kai sigara kan busha, ana ganin idanka kurmit an san ba mutunci za kai ba. Kuma sai mun ci gaba da faɗa wallahi ko za ka mutu ba dan amana ne kai ba, wallahi ka ci mutuncin Buhari. Kuma in ni ne kuma ba demokuraɗiyya ma wai to kai mawaki ne ma ba biyan ka akai ba, kawai sha dauki mukami a dauki mukami a to wallahi gwara bai nazari sarkin waka dan yana da ilimi gaba da baya. Amma kai ba wanda zai dauki gatan garke bai tunkiya, kowa ya san haka.